My name is Kola Dedada. I work for Sitco Nigeria as the managing director of Sitco. In Sitco Nigeria, our major aim is to be able to raise the Nigerian farmers' productivity on key crops of interest, which is also of national interest. We started this journey about 9 years ago, and we're very optimistic that we're able to change the Nigerian farmers' narrative, especially in the areas of youth, which will also impact on their livelihood. Naji labarin iri ne mai kyau ingantaccen iri na kamfanin Sitco. To shine muka zo muna noman iri da shauran su amma yanzu ga ingantaccen iri don noma. Don haka mu noman mu ma muna tunanin mu ije noman da muke yi da tunda ba noman riba bane. Yanzu muna so mu noma ne na riba saboda ingantaccen iri da su zo da shi. Ingantaccen irin nan shine suna da sabon 19 to don haka duk wani manomi idan yana so ya noma ya zo ya nemi iri na kamfanin Sitco don samun ribar noma. In aka ce maka quality masara, wannan masarar da kowa ya gatta duk inda ake neman goyon masara ta kai. Bayan goyonta kuma ga nauyi. Kaga muna da irin masara irin wannan wanda ba ta da gari, amma wannan ta Sitco tana da gari sosai wanda in ka shuka ta za ta baka ingantaccen gari wanda za ka yi abinci. Kaga an ci gaba kenan. To insha Allah idan kana samun buhu 30 a hektar daya, to wannan insha Allah za ka samu akalla kusan buhu 60 a hektar. Kaga an ci gaba. Anytime you meet a farmer that has used our seed, for example our 71 which happens to be our flagship, you've seen the joy on their face, and this is something that really motivates us, because basically you are changing the farmer's livelihood, you are impacting his family, you are impacting his community. And so it's something that really motivates us to go the extra mile to be able to deliver that. Ina farin ciki domin samun wannan company mai ingantaccen iri kuma mai kyakkyawan iri wanda jama'a in zamu tsaya mu bi wannan iri zamu samu abin da zai taimake mu mu ci da iyalin mu har ma mu taimaki waɗansu. What motivates us basically is that for any farmers that were able to improve their livelihood, you know, he's able to afford better things, he's able to invest more, and he's also able to have a better life.